kerja apa ya? Like it.
sama na wapa. Oh, my God.
saja ustaz sih bagi haji kepada hanya saja sai su shuma sai kema sai suna manni na rufe kofanje da ran ba ba yi ba to anan je ta sai dai ya fute ya kuma a baki 2500 na shigo ku jira ku yale ku bayar za bata za bata dan sake kidan mana dan sake ya yi rawa wannan abu da ya yi da ni ce su go and I'm so much as yes, she goes up for Gaishi. That's so much, yes, she goes up for Gaishi. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm a I wonder what you're on the like me. Like me. I'm not sure. I'm not sure. Kare mu mashi go anwa dan ba ze biyu ba ze hankali zaka zo mana hankali zaka zo Mata.
in the record. And also, you can do a push out of the Amaria, and then a wash your money. The greatest man to have ever set foot on the face of the earth tasted death. The messenger of Allah sallallahu alayhi wa sallam. He died just as a human dies. He tasted what a